Ya Allah sarki mai rahama a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba albarkar annabi manzanka. وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. آمين. وكذلك نكفر من ذهب مذهب بعض العلماء في أن في كل جنس من الأواني نذيرا ونبيا. yace waka zalika nukafiru haka nan muke kafarta man mazhaba ba'dil qudama wanda ya tafi ta matafiyar shashan wato falasifa wanda suka wuce manya-manyan falasifa fi anna fi kulli jinsin min alhayawani a cikin kowane jinsi na dabbobi akwai naziran wa nabiyan akwai mai gargadi akwai annabi min alqiradati daga cikin birai wala naziri da kuma alhanzir alade wadda wabi da kuma dabbobi irin su dawaki tumaki awaki da su shanu wadudi da kuma dangin da ya shafi da tsutsa har da su maja ciki aka masu jan ciki zuwa gurinsu wa gairi zalika da makamancinsu yana kafa hujja da faɗarsa maɗaukakin sarki in min ummatin illa khala fiha nazirun shikenan wai da wannan saka wado hujja izalika yu'addi ila an yusafa anbiya'u hadhihi al-ajnasi isfatihim bil mazmuma yace iz domin zalika wannan yu'addi ina bayewa ila an yusafa asufanta anbiya'u hadhihi al-ajnas annabawan wa'annan jinsun da dabbobi da tsuntsaye da kuma tsutsotsi a siffanta su bi sifatihim da mazmuma da siffar soce take abin zargi an san siffofinsa abin zargi ko zaki in ya zo duk dabba da take dawa ai ba ta ba mai rai bace in yana gora maki ta kawai zai yi cinye ba ruwansa kura haka take damusa haka take biri maɓannaci ne da abin da ya samu ya tarar sai ya lalata shi a ɓannata shi an ce da ya zo ya ga ba shirin shi gaba a ci amma ga shi ne ya baƙe kiran ya kyau ya ba ya duba sai ya zaga haka shafa a jikinsa da aka jima sai ya ga ya baƙi sai ya ciccire shi tun da ga ya baƙi san ana rini da shi sai ciccire shi ɓanna ya zo da dawa musamman irin zauna inuwa ɗin nan sai sa ƙirji dinga dukanta da ya karya ta ta gazbari mai ɓanna ne alhanzir kuma kansanta yake ci to sauran dabbobi kuma ba aure suke ba barbara kawai suke da yadda suke so wannan sufofi mazumuma a ce kuma annaba suna da shi wafihi to illa take ciki ta zai faɗa minal izra'i ala hazal mansabil munifi mafi cikinsa akwai wulakanci a bisa wannan mukami mai daraja annabta aka ɗauki wani mukami mai daraja kuma aka ɗora dabbobi su ko suna da wa'annan to an ci mutuncin annabta il musulmi na ala khilafihi tare da haɗuwar musulmi baki ɗaya a bisa saɓanin haka cewa babu al'ummar musulmi gaba ɗaya ba saɗa akan cewa in min ummatin illa khala fiha nazir ana nufin hadda dabbobi ba ijma'i ne wannan
وتكذيب ƙa'ilihi da kuma ƙaryata masu faɗar wannan ijma'i ya haɗa kan ba wannan bane. وكذلك nukaffiru mani itarafa min al-usul sahiha haka nan muke kafarta wanda ya yi kirari daga al-usul sahiha wato tushe ingantacce na usulul din ma ta kaddama abinda ya gabata sufofin da aka lissafa wata nabiyina sallallahu alaihi wasallam kuma ya amince ya yi kirari da annabtar annabinmu sallallahu alaihi wasallama sai dai kuma ya ce kana aswada annabi alaihi wasallam bakar fata ne an yaltahiya ko kuma ya rasu ne kafin ya kai matsayin balaga kana bi makkata ko da ce a ba shine wanda yake makaɗin nan ba wal hijaz ba shine wanda yake hijaz ba sabi qurashin ko ce ba qurashi bane anna wasfahu bi ghairi sifatihi al'ummati domin siffanta shi da sufofin da ba wanda aka san shi da shi ba na fayi lahoto kore annabi ne a samu kore ma babu shi kenan zibin bihi da kuma karyata shi ahadi ma'anabi na sallallahu alaihi haka wanda ya da'awar annabta tare da annabi musallar salama annabi na da rai shi ma ya ce annabi ne shi ma za a kafarta shi kamar yadda dulai hatu da musailamatul kazzab duk suka zo suka yi har madina ya je ka sani ya sauka a wajen gari ya ce a ga annabi alaihissalam gashi ya zo shi na annabi ya je alaihissalamu sai ya tafi da sabitu ibn qais ibn shammas radiyallahu anhu su bi kawai suka tafi wajen gari ya je ya ganshi ya ce ai ya zo ne su raba ƙasa shi ya ɗau rabi shi ya ɗau rabi sai ce al'ardu lillahi yuri su haman ya sha min ibadi yi ba ruwana da wannan sai ce amma kai ne wanda na gani a mafarki kamar wata ƙura na sa hannuna na bushe ta haka kake ko sai dace na barka da sabitu ibn qais ibn shammas da shi da suka tattauna ya ce wannan makaryacin ne farki shine wannan ko bayansa kal'isawiyyati min al-yahudi kada kai isawiya daga yahudawa alqa'ilina bi takhsisil salatihi alal arab wanda suka ce sun takaita annabtar annabi alaihi sun keɓance ta ne zuwa ga larabawa kawai da kuma hunamiya alƙa'ilina bi tawatirin rusuli wanda suke magana akan tawatir bibiyar manzanni cewa wannan ya zo wannan zai zo wannan zai zo wannan zai zo kuma amma ma'anarsu mutanensu fa suke nufi wai annabta tana nan a cikinsu in wannan ya mutu sai wannan ya gada wannan ya gada har tashin alƙiyama annabta ba za ta risala ba za ta tsaya ba su ne horamiya rafida ce kamar mafi yawan rafida ilina kuma sharakata aliyin fi risalati lin nabi sallallahu su kuma mafi yawan rafida suna cewa sai na ali radiyallahu anhu shine abokin tarayya annabi alaihi annabta kamar hasbiya ce guda biyu iri ɗaya ko kuma hankaka guda biyu dukkan wasu ɗaya to shi abokin tarayya annabi ne alaihi annabta da kuma bayansa fakazalika kullu imamin inda haula'i yaqumu maqamahu fi nubuwati wal hujjati suka ce kuma kowane imam daga cikin iyayyansu imamu wane yaqumu maqamahu yana tsaya a matsayin annabi alaihi cikin annabta da kuma kafa dalili su a gurin su dukan imaman nan matsayin su na annabi ne alaihi salam imamu wane to su akan haka suka tafi sai na ali radiyallahu anhu abokin tagwaitakar annabi ne alaihi a wajen risala sannan kuma duk bayan su dukkan imamai da suke da su ma a matsayin annabi suke alaihi salam
wakal bazigiyati bazigiyati wal bayaniyati shi da akwai bazigiya da bayaniya duk sunan mutane ne aka danganta firka zuwa gare su minhum alqa'ilina binuwati bizigis suka ce annabi ne wa bayan shi ma mutum ne wa shibahi haula'i da makamancin waɗannan nubuwata da nafsihi ko kuma yi da'awar annabta ga kansa ce shi annabi ne wadda iktisabaha ko kuma ya halatta tsururinta cewa wani yana iya yin aiki ya samu annabta kamar da shi ban walaka ne yake cewa lam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khairi ala aqaba ba a tsururinta bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jallallahu wahibul minan ta kuma suke cewa ana iya zakiwa a aiki sai aka yi matsayin annabta wal buluga ta kuma riskatta bisa fa'il kalbi wato da tsarkin zuciya martabatiha ha zuwa wato zuwa darajar annabta an zuciya ta tsarki ko sai mutum ya zama annabi yace wanda ya kashi ma kafarta shi za a yi kal falasifa to gulatul mutasawwifa kamar falasifa da kuma gulatul mutasawwifa masu ilimin sufanci wanda suka wuce gona da iri masu zafin ra'ayi masu guluwi kazalika man yad'a minhu annahu yuha ilayhi haka wanda ya dawo a cikin sa cewa ane masa wahayi to illam yadda nubuwata ko da bai da'awar annabta ba aw annahu yas'adu ila samai ko yace yana iya tashi sama kuma ya shiga aljanna min simari ha ya ci daga 'ya'yan itacenta ni ku hural ini har kuma ya dinga runguma hural ini kulluhum kuffar dukkanin su kafirai ne kuna lin nabi sallallahu alaihi wasallam masu karyata annabi ne sallallahu alaihi wasallam akbar sallallahu alaihi wasallam domin sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa shine khatamun nabiyina shikamakin annabawa la nabiyya ba'dahu babu annabi bayansa akhbar annallahi ta'ala annahu khatamun mai ba labari daga Allah madaukakin sarki cewa shine khatamun nabiyina wa annahu ursila kafatan linnas an aike shi ga mutane ga baki ɗayan su wa ajma'atul ummati ala hamli hadha al-kalam ala zahirihi kuma dukkanin al'ummar musulmi malamai sun hada akan daukan wannan zancen a bisa zahirinsa cewa baya bukatar wani tawili yanda kalmar take haka take kawai wa anna mafhumahu al-murad bihi cewa mafhuminsa shine abinda ake nufi abinda ka fahimta haka ake nufi duna tawilin ba tare da wani tawili ba wala takasisin ba tare da kebancewa ba ala shakka fi kufur haula'i dawafi kullaha babu shakka a cikin kafirtar wayannan jama'un baki ɗayan su kada an yanke ijma'i wa sam'an da kuma abinda aka ji a shari'a وكذلك وقع الإجماع على تكفير كل من دافع نص الكتاب hakanan ijma'i ya hada abu sa kafirta kullum man dafa an nassar kitab duk wanda ya kokarin ije nassi na qur'ani ya kokarin ture shi aw hassal hadisan mujma'an ala naqalihi ko kuma ya takai wato ya hassase ya iyakance wani hadisi mujma'an ala naqalihi maqdu'an bihi wato wanda aka hadu akan ijma'in dauko shi maqdu'an bihi kuma an yanke wannan hadisin ake ala hamlihi ala zahirihi kuma an yi hadu akan daukansa akan zahirin maganarsa haka za a yi sai ce shi san ba haka ba kiril khawarij bi ibdalin rajimi kamar kafarta khawarijawa da suka soke rajamu na zina shi kaga ai hadisi ne mujma'an ala naqlihi maqdu'an bihi mujma'an ala hamlihi ala zahirihi annabi alayhi salam ka san da aya ta sauka wallati atina alfahishata min nisaikum
fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. kaga ko a tsare su a gida in dai suka yi zina da hukuncin sa tsare su a gida har mutuwa, ko kuma Allah ya kawo wani tafarkin. sannan ana zaune sai annabi alaihi sai khuzu'anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila al-bikru bil bikri jaldun mi'a wa tagribu am wa sayyibu bi sayyib jaldun mi'a wa rajmun bil hijara. shikenan to wannan hadisin sai suka karyata shi, suka ce san ba rajamu a shari'atun da Qur'ani bai faɗa ba, suke sun soke sai ce to wanda suka haka an kafarta su. wale haza nukaffir man lam yukaffir man dana bi millatil islam. saboda wannan ne muke kafirta wanda bai kafirta wanda ba musulmi ba. mutum yana yin addinin nasara ko yana addinin yahudu ko yana yin maguzanci ko wani makamancinsu, sai ce a ba kafirai bane, to shi ma ya kafirta. minal milali daga hanyar wato addinai afafiyin ko ya shiru ya tsace shi ba zai ce yi ba ko a'a, ko kuma ya shakka ya jira cikin shakitawa, aw sahaha mazhabahu ko ya inganta mazhabin sai ce ai su ma littafin sa ya saukar da shi akai, su ba bauta suke ba, yana yin wannan shi ma kafara. wa in azhara ma zalika al-islam, tare da aka koda bayyana musulunci, wa ataqadahu kuma ya kudirce ibtala kulli mazhabin siwahu, ya kuma ya kudura cewa dukkan wata mazhaba wata hanya ba musulunci ba ingantacciya bace ya bata ta, fa huwa kafirun, shi kafiri ne. harihi ma azhara min khilafi zalika, domin bayyana wasa da abin da ya bayyana wanda yake sabanin haka. Allah ya sauye. وكذلك نقدأ تكفير كل قائل قال قولا يتوسل به إلى تدليل الأمة. hakanan muke yankewa da kafurta kullu qa'ilin, duk kulli qa'ilin din mai fadar wata magana kala qaulan da ya faɗi wata magana yutawassalu bihi ila tadlilil umma, wanda in aka bi ta tarantaran za ta bayi zuwa wato batar da al'umma a sauke su daga kan as-siratal mustaqim, da kuma kafirta dukkanin sahabban annabi alaihi salatu wassalam, kamar faɗa kumailiya wato kamiliya kenan, su kungiya ce da aka danganta ta zuwa abi kamil min ar-rafidati. to kuma kun ji sharrin su bi ta kafiri jami'il ummati ba da nabi sallallahu, su kuma sun ce duk al'ummar musulmi gaba daya bayan annabi alaihi yawan duniya duk sun kafirta. islam tukaddim aliyya, to shine kafirci da annabi alaihi ya rasu ba a dauki sai na al'ambai da shi shine khalifa ba, wannan isa duk al'ummar kafirai ne, ba su ba sai na khalifanci ba. su kumailiya din ko kamiliya, to kuma ba su tsaya nan ba, suka kafara da aliyan, sai su ma sai na alin kafiri ne, su suka kafarta shi saboda mai bai tashi ne mai haƙƙin ba na khalifanci. lam ya taqaddam lam haqqahu fi taqdimi, ce domin bai tashi ya nemi haƙƙinsa akan a bashi khalifanci ba. yar kafaru, waɗannan sun kafarta, amma kafarcin zai faɗe shi daki-daki ta fuskoki. shari'ata bi asriha, sun soke sun ɓata shari'ar musulunci ga baki ɗayanta. da naƙaluha wa naƙalul ƙura'an, wato naƙalin shari'ar karɓo shi da aka yi sun yanke shi, kuma karɓo ƙur'ani ma sun yanke shi. ina fata mun gane. ai tun da suka ce tun da annabi alaihi wa duniya dukkanin sahabbai sun kafurta, ta kaga naƙalin shari'a sun yake shi, dan daga wurin su aka karɓo ta ruguji, ƙur'ani da aka karɓo babu shi.
iznaqiluhu kafaratun don wa su dauko shari'a da matsa qur'ani kafirai ne alaza amihim wato usa raya wasu wa ila hadha akan wannan ne wallahu alam ashara malikum fi ahadi qawlihi bi qatl man kafara sahaba akan wannan hujja ne imam malik abu sa ɗayan zancen sa ya bada ya ishara bi qatl man kafara sahabata a kashe wanda ya kafarta sabon annabi alaihi salamu hukuncin sa kisan da ya kafarta su gaba daya domin ya yanke shari'a kuma ya yanke alqur'ani babu su duka summa kafaru min wajhin akhara sannan kuma sun kafarta to ta fuska kuma wacce ita ce fuska ta daya to wata fuskar ta bi sun kafarta bihimin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama domin zagin da suke wa annabi alaihi salam muqtada qawlihim abu sa wato magangarar maganar su da kuma zatan su wato cewa yawa a sai na alƙawarin shine zai zama khalifa bayansa huwa ya alamu annahu ya kafuru ba'dahu ya san zai kafarta bayan sa yayi haka to kaga sun zagi annabi ne alaihi salam shi ma ala qawlihim abu sa fadar su la'anatullahi alaihim da anta Allah tabbata gare su wa sallallahu ala rasulihi wa alihi sallallahu amin kulle fi'ili haka nan muna kafurtawa da dukkan aiki al-muslimuna da musulmi suka hada akan annahu la yasduru abin ba zai faru ba illa min kafirin sai daga kafiri sahibuhu an bil islami ko da me shi ya zama yana fururuta musulunci yana fito da shi fili ma'a fi'ilihi zalikal fi'ila tare da aikatawarsa wannan aikin so shi kenan sujudin lissanami kamar ya sujada ga gumaka wale shamsu ko sujada ga rana wal kamari ko sujada ga wata wasalibi ko sujada ga cross wannari ko sujada ga wuta ilal kana'isi ko tafi coci wal biye da kuma biye ma ahliha ta yahuda tare da ahalinta kaga mutanen mu suna cikin hadari yau in za yi daurin aure in suna da abokai ba musulmi ba sai su je a shiga coci da su cire huluna a rufe ido su rufe ce duk wanda yi wannan shi ma kafara ko dan uban waye amin addini ba wasa bane yayi shi yasa duk da yazo magana yace wannan duk abin da zai magana baya maganar hankali a ciki magana ce ta kawai matsayin shari'a wadda annabi alaihi salatu akan ta kura ake magana ba falsafa bace ko ne azanci dinga ka tawili ko kaza a'a wanda dai ya shiga dan yana da wani aboki ko kawa suka tabbi za a yi daurin aure kuma ya shiga ya cire hula da shi kenan wata amin bizihim ko ya dauki irin tufafin da suke sa ya saka bin shaddi zananiri ya dauko irin abin da suke sawa kamar bel haka na damara ya saka wannan shi kuma akwai masu fasin rubusi wanda suke aske wato tsakiyar kai haka sai su bar saura فقد أجمع المسلمون على أن هذا لا يوجد إلا من كافر malamai sun yi ijma'i akan cewa wannan baya faruwa sai ga kafiri وأن هذه الأفعال man istahalla al-qatl haka nan musulmi malaman musulunci ko sun hada akan kafarta dukkan wanda ya halitta kisan kai yace kisan kai ba komai bane a kashe shurbal khamri ko ya halitta shan giya awai zina ko ya halatta zina bima harrama Allah burkacin abin da Allah ya haramta yasa muna karatu lokacin malam yakan ce mana a kiyaye kalmar nan da Bahaushe yake yi akan giya ya ce mata ruwa wanda dai ya tafi wannan ko yana cikin musulmi a musulmi aka haife shi ya san ruwa halali ne giya ku haramun ce an bace ta ruwa to shi kenan ya shiga ridda ba a yi
taron bana mantawa muna ƙanana aka saka garmaho lokacin ana yin garmaho a so kusan nan waje a so guda 100 a zo a dora akan fulo a wana a ɗauko fefan asa sai aka saka waƙar shata sai ke ce a sha ruwa ba laifi ba ne. muna zaune da Kabiru lokaci shi kuma hajiya ta je waje ta dawo sai ya tashi ya zarya a ɗaki a tsakar gida ya zaga ya ce babu ma da ta je hajji sha take shi ya ɗauka ruwan zanzan mu da yake yara ne mun ɗauka haka sai dan manya aka mutu aka dafa kai to kaga kuskure ne wannan ba a kiranta ruwa wanda ya halitta ta ko ya halitta zina cin abin da Allah ya haramta ba da ilmihi bi tahrimi bayan yana sane da cewa an haramta ta habil ibahati kamar ma abota ibahiyanci ba su halitta abin da yake haram min alqaramida da qaramida wanda na faɗa jiya wanda suka ce azumi ma kwana biyu ne kawai haka suka rubuta azumi ko dan Ramadan ya kama kai yau kai gobe shikenan sallar magaraba ta dawo biyu zina halak ce shan giya halak ne su cace duk halak ne suka yi wannan kuma suka kwace misra suka kwace sham suka zo ka'aba suka yayyaga rigar ka'aba suka cire kyauran suka tumbuke betul abinan alhajar al-aswad suka jefa shi a shara shekara 22 to daga baya kuma ubangiji sai halaka su kaf yanzu babu irin su a misra haka koren ya share su ba a da gulatil mutasawwifa da kuma masu wuce gona da iri na sufanci wanda suke cewa su ma in mutum ya kai kololuwa wajen bin Allah shi kenan sai ya zina saba kuma ya shage saba kuma ya abin da ya ga dama Allah sauye bita kafir kuliman kazzaba haka nan muke yankewa da kafurta duk wanda ya karyata wa ankara kuma ya musanta ka'idata min qawaidi shar'i wata ka'ida daga ka'idar shari'a a urife yaqina wanda kuma aka santa aka sakankance akwai ta naqalil mutawatiri da naqali da wanda yake mutawatiri wato an karba daga jama'a zuwa jama'a wadda ba za ta taba akan ƙarya ba filin rasul sallallahu alaihi wasallam daga aikin annabi mai tsira da amincin Allah da ijma'ul muttasilu alaihi sannan ijma'i mai saduwa ya tafi tun daga zamanin sabai har zuwa yanzu a kansa ake tafiya kaman an kara juba salawatul khamsi kama wanda ya musanta wajabcin salloli 5 wa adada raka'atiha da kuma adadin raka'o'inta wa sajadatiha da sujudodin da yace sam bai daka suke ce na kadau bi ta kafiri ويقول إنما أوجب الله علينا في كتابه الصلاة على الجملة yace ubangiji a cikin ya wajabta mana a cikin littafinsa a salatu jumla wato a jumlace kurin yace wai ai sallah amma bai fito da ita dake ce akwai la'asar akwai da magariba akwai isha akwai asuba akwai azhar ba su kawai tunda a jumlace faɗa shikenan wa kaunuha khamsan kuma kasancewar ta 5 wa ala hadhihi sifati da kuma kasancewar ta a wannan siffar wa shurudi da kuma shuruɗin la alamuhu islam yarid fihi fil qur'an shi ne ban san su ba domin nassin wannan bai zo ba alqur'ani jaliyin wanda yake fili wa khabarahu bihi wal khabaru bihi anir rasul sallallahu alaihi wasallama khabaru wahidi kuma hadisin da aka samu daga annabi alaihi salam akan wannan khabaru wahidin wato ba mutawatiri bane yace shi da bai yadda ba labarin ne mutum da hadisul ahadi ne yace wanda diye wannan daga dawa bi ta kafiri yanke kawai ya kafurta وكذلك أجمع على تكفير من قال من الخوارج haka hada akan kafirta wato man qala min al-khawarij wanda cikin khawarijawa yace inna salata ta tarafayin nahari to sallah gefen wuni ne kawai wa ala takfir al-ba'i aqimi salata tarafayin nahari ne wazlafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at
suka ce su kawai haka suke za su yi sallah a zahar ba za su yi la'asar ba za su yi kaza ba duk suka ware irin wannan وعلى تكفير baɗini ya ce hakanan an haɗa kan kafarta baɗiniya fi ƙaulihim cikin faɗarsu inda fara'ida asma'u rijalin cewa farillai da aka ce na salloli su zakasa azumi sunayen mazaje ne umiru bi wilayatihim da aka yi umarni da walicinsu wato abisu a miƙa wuya abisu ka ba'isu dai san abubuwan da suke marasa kyau shari'a ta haramta wal hamaharimu da kuma abubuwan da aka haramta asma'u rijalin sunaye ne na mazaje bil bara'ati minhu da aka yi umarni da wato a raba kai da su wato a zare kai daga su a barranta ba a tare da su mutasawwifati da kuma faɗar shashen masu sufanci innal ibadata ta ibada wa dulal mujahadati da tsawon mujahada mutum ya take kokari ya tabi ta ibada ya za safar na hoso idan zuciya ta tsarkaka nafsin ta tsarkaka bihim ila isqadiha sai ta kai su zuwa kuma sarayar da dukkan farallan ma ba ruwansa da sallah kuma ba ruwansa azumi zo ba zai ba wa ibahatu kulli shay'in lahu da kuma halitta kuma ya ci kudin kowa yi zinansa ilwadi ishagiyarsa icaca wa rafa'i uhadi shara'i anhu da kuma ɗauke ƙudurin shari'a ko kulli na shari'a daga kansu munkirun makata haka dan mai musu in ya musun cewa shi bai ma yadda akwai wani gari maka ba ko kuma bai yadda ma akwai ɗakin ka'aba ba ko kuma babu ma masallacin harama au sifatal hajji ko kuma sufar hajji wadda in ka je za ka yi ni harama ka ɗaura wannan kwarjalle ka yafa mayafi babu wando babu maganar dress babu komai to kaga wannan ita ce sufar hajji kuma aka faɗi lokacinta daga shawwal har zuwa watan zulhijja zuwa 8 da shi zuwa 9 da shi sannan awafi da ake da sa'i tsakanin safa da marwa da tsayuwar arfa sai ce san wannan bai da shi ba ko mutum ya zo zai yi harama da haji ya ce zai sa wando ce kar ya saka to wani sai ce mahaukaci ne zan taba wando to wannan kalmar sai kafurta domin annabi alsa ka yi kuma haka ya ce a yi in ya kafurta mai yin haka ya shigar da annabi a ciki alisa ko ya haukatar da mai shi sa harshe yake da hadarin gaske malam amin أو قال الحج واجب الحج واجب fil qur'ani ko yace hajji wajibi ne alqur'ani واستقبال dawlati kazalika kuma kallon alqibla ita ma haka ولكن كونه على da haji al-ayatul muta'arafati sai dai kasancewarsa abu sakamannin da aka sani وأن تلك buƙatar cewa wannan mahalli هي مكة ita ce maka والبيت da ɗaki والمسجد الحرام da masjidar harami لا أدري hal hiya tilka aw ghayruha ma ban sani ba ita ce wannan ko kuma wani ba hak ba ita bace kaga ya ka shakku ne ya ce hajiya da qur'ani ya zo da ita kallon alqibla qur'ani ya zo da shi amma wannan hanyar da ake bi a yi da kuma garin makka din da bai sallallahu haram shi bai sani ba ita din ce ko ko wani guri ne daban kaga ya shigar da shakku wala Allah naqilina annan nabiy sallallahu alaihi wasallam fassara hazihi tafasir galidu wa wahimu kaga ya shigar da shakku ce watakila wanda suka karɓo wa'annan hadisai annan naƙili na fassar bi hazihi tafasir ya fassara wa'annan da wannan fassarar galidu sun yi galadi wa wahimu kuma sun samu rudewa wa misluhu wannan da kwatankwacinsa babu shakka fi takafirihi wajen kafirta shi yuzannu bihi ilmu zalika
in wana cikin wanda ake zaton masa sanin haka biman khalatul muslimina wanda ya hudda da musulmi kuma taddasu hubatuhu lahu sannan abotarsa da musulmi kuma ta tsawo lokaci mai tsawo illa an yakuna isa hadin bi islami sai dai in ya zama farin shiga ne wato sabon tuba ne sai kuma wannan in ya zo da wannan sai a ce da su sabiluka tafarkinka wanda za ka kubuta shine an tas'ala ka tambaya da zai lamta alamhu ba'adu abinda baka sani nan baka tambaya ka tambayi kafatar musulmi na wato musulmi kafatar musulmi ka tambaya za su nuna maka khilafan a cikin musulmi ba za ka samu sabani ba kafatan an kafatin wato jama'a zuwa jama'a ila mu'asirin rasuli sallallahu alaihi wasallama zuwa har sai tun daga yau in ka dinga bi sai ka kai har wanda suka rayu da annabi alaihi ba ka samu sabani ba anna hadhihi al-umura kama qila laka wannan al'amuran kamar da aka ga haka ka suke anna tilkal buqata cewa wannan mahalli hiya makkatu ita ce makka والبيت الذي هو فيها هو الكعبة لكن da yake cikin garin Makka shine Ka'aba wal qiblatu allati sallala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna wa hajju ilaiha wa tafu biha ta cewa qibla wadda annabi tsara da mucin Allah ya sallata ya kalla da kuma musulmi wa hajju ilaiha kuma suka je suka yi hajji a gurin wa tafu biha suka kewaya suka yi dawafi wa anna tilkal af'ala shawainan ayyukan kuma hiya sifatu to ibadatul hajji sune siffar ayyukan haji duk abin da aka haka suke wal muradu bihi abin da ake nufi da shi wa hiya allati fa'ala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna shine abin da annabi mai tsira da wancin Allah ya aikata musulmi ma suka aikata wa inna sifatu salawati al-madhkurati cewa siffar sallar da aka ambata hiya allati fa'ala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama ita ce wadda manzala mai tsira da mucin Allah ya aikata wa sharaha muradallahi bizalika sannan ya sharhi manufar ubangiji akanta ba na hududaha kuma ya bayyana iyakokinta wato ya bayyana iyakokinta wato da za a bi littafin nan ajin umdatul ahkam in aka bi shi a hankali za a yi mamaki da yadda annabi alisama ya fidda harkar sallah zamanin sanyi da zamanin zafi yakan kula da yanayin mutane yakan jinkirta sallar ko ya gaggauta sallah sai ko ya takaita ta duk yana kula alayhi salamu idan zamanin dare ya canja dare yana da tsawo rana gajeriya to yakan tashi yin salar asuba da wuri kuma ai ta yin abin ai karatu mai tsawo saboda jama'a sun yi bacci sun gyatsi idan kuma dare ya zama na ya gajarta rana ta fi tsawo yakan jirkinta sallar asuba domin mutan samu su bacci isasshe alayhi salatu wassalam yana lura da wayannan abubuwa ne masu ban mamaki yadda yake kula da sabir wani da alayhi a lokacin ya sallah sannan yadda ruku'u yake shi ya bayyana wanda ya sallah gabansa ya zo ya gaishe shi sai ce salli wa lam tusalli sallah ba kai sallah ba ya tashi yayi ya zo ya gaishe shi alayhi salam zai ce salli wa lam tusalli ya sallah ba kai sallah ba ya sake ce ban iya wata ba sai wani da ka mutu kan haka sai ka halaka to shine yace kalle ni ya nuna musu yadda ake tsayuwa ya fuskanci alƙibla ya kabbara ya nuna musu yadda ake ruku'u har ƙarshe to shine abana hududa sannan wani ya zo ya ce ya rasulullahi yaushe ne lokacin salar asuba sai masa shiru
sai da asubar ranar ta zo sai annabi alaihi ya fito aka yi sallar asuba da duku da jijjifi sosai da duhu duk taurari suna nan masa rarraka sai ya sallah kashe gari sai da ya bari gari ya sha ana ishe da komai rana za ta fito sai sallar asuba yana sallama sai ce aina sa'il an waqti salati subhi sai ce ha ana za ya rasulullah ce ma baina hazaini waqtu to haka iko ya sallallahu aikace waya ka'ulaka ilmu kama wa ka'alahum to ilimi zai samu gare ka kamar da ya samu gare shi to wala tabu bi zalika ba'du kakkai kokonto da wannan bayan haka to wanda ba musulmi ba ya shiga musulunci to shi za a yi wa wannan shari'in a gaigaya masa wannan da wanda ka gani haka yake tasatturu an takazib zahirinsa shine yana so ya goye karyatawa islam yumkin annahu la yadri domin ku ba zai a ce bai sani ba wa aidan innahu iza jawwaza alai ala jami'il ummati domin cewa shi in ya halatta wa dukkanin al'umma alwahama to wahami rudewa wal galada da galadi fi ma naqaluhu cikin abin da suka ciro bin zalika a wannan na sallah da haji da qur'ani wa ajma'u annahu qawlu rasul wa fi'luhu wa tafsirun muradillahi bihi kuma suka da akan cewa wannan shine fadar annabi ce alayhi salam kuma aikin sa ne da ko fassarar sa da meye nufin Allah a ciki in yi wannan adkhalar istirabata ya shigar da kokonto fi jami'i shari'ati a cikin shari'a gaba daya naqiluna laha domin su ne suka ciro shari'ar suka karbo ta daga annabi alayhi salam walil qur'ani wasu suka ciro alqur'ani wal halat dini karratan kuma igiyar musulunci ta yanke take ومن قال هذا كافر wanda ya faɗa ka kafiri to alhamdulillah